An buɗe sayar da takin zamani a yau Laraba 14 ga watan na Janairun 2026 a nan take ta. Bayan tallafin da wani jefarsa ta bayar, a cewar masu shirye shirin an rage farashin takin ne domin sauƙaƙawa manoma. Sun nuna cewa ana sayar da buhun takin ne a kan jika 10, farashin da manoma da dama ke bayyanawa a matsayi mai sauƙi idan aka kwatanta da kasuwa. Masu ruwa da tsaki sun yi kira ga manoma da su hanzarta domin cin gajiyar wannan dama tun kafin takin ya ƙare. Rayuwa sai da noma, noma kuma sai da taki. Taki gashi na rahusa Allah ya kawo shi sauki. Buhu guda za a saida muku shi a dinil jika 10, kuma kowa ya san kudin da za a saida shi a kasuwa. Kusan jika 40 ne. Ai ba karamin sa bane akai. To yanzu abin da muke ce muku, mutum guda in ya zo abin da za a saida mushi buhu guda zuwa 4. Ba a saida ma mutum guda sama da buhu 4. Daidan karhinka, in kana da kari ka saya guda, in kana so ka saya 2, in kana iya ka saya 3, in kana iya ka saya 4, ba wuce 4. Angare dama taki ne, sai da taki, noma sai da taki, shibka sai da taki. To gwamnati ya yi kokari shi ma ko da yaushe, kamma lokacin yayi za ku gani ya sawo nashi hakanan ne, amma abin da ake so da mutane su kama abin da daraja, ba a son wani kwanance menene wanda ya kamata su samu ba, wannan bai ba hisibiri taki. To abin da dai dan gargadin da nake so in kwatanta muku kenan. Assalamu alaikum.